To madalla a jama'a daidai wannan lokaci a irin ci gaba da kawo muku rahotanni dangane da irin abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma. Wannan jami'in na hukumar Castelia a nan jihar Kaduna wanda shi da jami'ansa suka yi ƙoƙarin kawo mana waɗansu yara su huɗu masu ƙananan shekaru daga birnin Zaria inda suka shigo har cikin garin Kaduna wai a matsayinsu na 'yan gwangwan ba abin da suke sai sace-sace da kuma shaye-shaye fiye da ba a tsammani. Abun takaici da baƙin ciki shine yaran 'yan ƙanana ne, mai girman cikinsu shine mai shekara 17, amma dukansu yara ne ƙanana kuma kowa da uwansa da ubansa, guda ɗaya ne daga cikinsu aka ce ba mahaifinsa yana tare da mahaifiyarsa ne. Kuma abun ban takaici muka samu ɗaya daga cikinsu har da asusun tura kuɗi idan ya samu. Amma fa sukan yi awon gaba da kayayyakin mutane idan wato suka faki idon jama'a. To wani hali za a shiga matuƙar aka bar irin waɗannan na ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma? Ga abin da shi wannan jami'in Castelia ya fara bayyana mana da bakinsa. Yaran nan da muka kawo muku yara ne da muka same su a saman bola suna faɗa, muka kira su muka fara tambayan su a me ya kawo su nan, suka ce su fito daga samun Zaria sun zo su yan gongoni ne. To da muka fara tambayan su dai muka fahimci cewa yaran nan su ga ayyukan da suke yi. Na ɗaya suna shiga suna kwasa ma mutane kayakin su. Na biyu kanan yara masu shekaru daga 17, 16, 15, 14 yaran suna shan taba, suna shan solisho. To muka ga hakan kuwa ba abu mai kyau bane. To dole ne mu kawo saboda a zo a samu dai a san da za a yi iyayen su sani saboda a samu mafita. Mun zanta da waɗannan yara ga kuma irin bayanan da suka yi mana a filla-filla dangane da wannan al'amari. Jama'a daidai wannan lokaci muna tare da waɗansu yara da aka kawo mana sunan tashar 'yanci, wanda ga su duka ina ga babban cikin su da wuya in ya kai shekara 14 zuwa 15 a matsayinsu na waɗanda ake zargin suna waɗansu miyagun ayyuka. Ina iyayensu suke shine abin mamaki a wannan wuri. Idan ba manta ba akwai shirin da muke a kowace ranar Laraba, shirin ilimi taskar rayuwa, wanda da yawa shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai almajirai da ke nan jihar Kaduna sun fito suna bayyana mana ba kowane yaro ne zaka gan shi haka yana gararan ba a gari ka ce wai almajiri bane. Akwai waɗanda ba almajiransu bane, kuma hakan ya fara tabbatar mana. Kafin mu ɗora, muna godiya ga ƙoƙarin da hukumomi ke a nan jihar Kaduna, musamman waɗanda suke lura da tsabtace cikin jama'ar jihar Kaduna, musamman irin hukumar Castelia da sauransu. Suna iyaka bakin ƙoƙarinsu don su suka kawo mana labarin waɗannan yaran, kuma suka ma kawo su ga su muna tare da su. Za mu ji wai shin waɗannan yaran daga ina suke, sa'annan waɗanne irin abubuwa suke yi, baya ga nan kuma ina iyayensu suke. Don ga su a tsakiyar garin Kaduna nan suna unguwar Turawa a GRA nema a unguwar Rimi. Kai babban nan da kai za mu fara, kai daga ina kuke kuma me ya kawo ku nan, me sana'ar ku, yan wani gari ne ku? Mu dai daga Zaria muke. Zaria? Zaria wace unguwa a Zaria? Zaria layin Alhaji Baban Naira. Layin Alhaji Baban Naira. Ba kuwa makaranta ne? Muna makaranta. To amma me ya kawo ku yau, gashi yau Talata rana ce ta makaranta, me ya kawo ku cikin garin Kaduna? Yau kwanan mu 4 da zuwa. Kwanan ku 4? Me ya kawo ku kwana 4? Me ya kawo mu? Mun zo gun wani baba ne neman kuɗi. Neman kuɗi? To ka ce kuna makaranta, me ya kawo ku neman kuɗi a cikin Kaduna? Mun zo Kaduna nan ne saboda mu nemi kuɗi mu sai littafi. Na'am ba iyaye ne? Ina da iyaye. Na'am ba mu magana ya ce a shi bai da kuɗi ko abu kaza. Ni kuma kawai na ce to gwaran fito in nema da kaina in buga ƙarfi inda kowa ke buga ya samu, in bar ƙarfi in samu. Shine yanzu sai na fito. To tun da muka zo kaya muke zuwa, sai wata rana wani mutum ya ce mu ɗibo mai ruwa. Da ya ce mu ɗibo mai ruwa a wani guri, shine wannan yaron ya ga wani kaso. Sai ya ce ka abba a kawo da kaskon nan, na ce mai a'a ni nake iba ruwan, sai na ce mai a kawo da kaskon nan abin musu kayan su kawai. Sai shi wannan din ya ce a kauda, shine na ce a'a ba da ya sa yawuna ba, ko ka dauka ba. Me ma'anan a kauda? Ya dauka, shine na ce ba ruwana. Wannan harshen ku ne na dauke kayan mutane a kauda? A'a shine na ce mai ni ba ruwana, ko zai je yi ba ruwana,
ko da ya ɗauko abin ka tambaye su ka ji ba irin gorin da zai mun ya ringa cewa ai kayan ba nau bane na shi ne ko ƙaramin mai da kayan shi haka yake ce mun. Shekaran ka nawa? Shekara na 17. 17. Waɗannan baban ku ɗaya da su duka? Ko kowa da baban shi? Kowanne da baban shi anan, wannan ne kawai bai da baba, wannan dukan suna da baba da ni da mama duk muna da shi, wannan ne yake da mama kawai. Dukan ku mutanen Zaria ne? Dukan mu mutanen Zaria ne. Shi wannan da kace bai da baba, baban shi na ina ya rasu ne? Baban shi na cikin bai da rai. Baban shi ya rasu. A wajen wa yake a Zaria? A gurin maman shi ke da ne. To amma ya aka yi ka tattaro su tunda kai ne babba? Ba Allah ya taro su ba, sun ce sun taɓa zuwa Kaduna nan. Kuma ga su duka tambaye su ba ƙarya zan yi ba, sun ce sun taɓa. Me wannan a hannunka a leda? Wannan omo naira 30. Sai kuma lamban waya. An ce lamban wayan wane ne? Lamban wayan wata matan babanmu shine yayan su namiji ne. To matan shi ne ta bani lambar. An ce mana ku kuna dan taba yan shaye-shaye da zuke-zuke a wannan shekarun naku, me gaskiyar al'amarin? Tsakani da Allah dai muna taba. Tsakani da Allah. Kai me kake sha? Ni da gaskiya ina shan sigari. Sigari? Kin yaushe ka fara shan sigari? Ni? Tsakani da Allah na daɗe ina shan sigari har ga Allah, ba magana ɓoye. Kuma dai sholi dai tsakani da Allah ni dai wannan dai bin ma daɗe da fara shan ta ba ga Allah. To kana shan sigari kana shan sholi? Ina shan wayannan. Kai wannan da aka ce baka da baba, kai me kake sha? Ni dai sunan ka wane? Sunana Suleiman. Suleiman? Shekaran ka nawa? Shekara na 13. 13? Me kake sha kai? Ina shan sholi. Da me? Ni da na abin da na san ina waye koya maka shan sholi? Wani ne, wannan ne ya goya mun. To, kai kuma sunan ka wane? Sunana Shafi'u. Shafi'u? Dan kalli jikin shi abun magana ya dauki muryar ka sosai. Sunan ka Shafi'u? Shekaran ka nawa? Shekara na 15. 15? Kai ma kana shan sholin ne? Ni sau ɗaya na taɓa sha. Ka taɓa sha? Da ka sha ya ka ji? Caji wannan ne. Wasu caji suke yi. Caji? Wani irin caji ka ji? Wani irin caji? Kai mai jan rigar na sunan ka? Sunana Ali. Sunana Haruna. Haruna. Shekaran ka nawa? 13. 14. Kai me kake sha? Ina shan sigari. Sigari da me? Sau ɗaya ka taɓa shan sholi. Wa ya koya maka tun? Tun a samar ne. Tun a samar Zaria? To, wa ya koya maka? Wannan? Ashe kun da Wannan na ƙarshe. Wancan na ƙarshen ya koya maka? A'a. Kanin baban shi na ta, baban shi na ta. To, kanin baban shi na sha, baban shi na sha? To, amma ya ce a wurin ka ya koya ko? Da zan yin magana. Shi wannan da ya ce ni na koya mai ko? To, ba ni na koya ma ba. Tsakanin na da Allah ko? Kai, tsakanin ka da Allah yauwa. Mu dukan a cikin mu ba wanda ya koya mu kowa tsakanin har ga Allah. To, ya aka yi to? Amma ya aka yi kuka haɗu? Shi wannan dama a dango yana zuwa gun mai fetur. Wani mai fetur yana so. To, shi banda Haruna, waye sunan ka banda Haruna a Jango? Yana zuwa Jango yana ta fetur. Zango ina? Zango ya shan fetur. Samar Zaria? To. Yanzu gashi kun shiga hannun jami'an tsaro, me kuke so a yi muku? Tunda yanzu an riga an kama ku, me kuke so a yi muku? Mu abin da muke so a wani adalci kawai. A ji a kulle ku kuke so? A dai tausaya a wani adalci. A yi muku faɗa? Ai shine a kulle ku a buɗe bayan ku a muku duka sai kun kasa tashi. A dai tausaya mana saboda Allah. Kai a hannun wa kake? Kai a hannun wa kake? A hannun mamanmu. An ce a hannun mamanku? Me za ka ce mata yanzu gashi jami'an tsaro sun kama ka a Kaduna? Wani magana za ka gaya mata yanzu ta ji? Zan ce ne an gani muna ba'ani shine aka kanmu. Shine aka muna jan soli. Aka kama ka? An gan muna sha ne? A'a. Aka kama ka ko? Aka kama mu. To kai kuma fa me za ka ce wa babanka tunda ka ce babanka da mamanka suna nan? Wanda zan ce mama na da babana shine kawai. Ni dai kawai na je zan yi rabon faɗa sai na tsaya ne kashi sai na jira
sai wannan ya tashi na ce ga nan sai aka kira ni sai na ga abin da ya faru tsakanin su bi shine wannan ya dan laɓa ya zo ya tambaye ni ya ce ina shan sholi sai na ce mai ina dai shan sigari ya ƙara tambaya na kan mai ƙarya ina shan sholi sai na ce mai kai fa wani kira ina me zaka ce babanka? ina kan ce mai ya ina mai kai fa malam Haruna ni na zo me zaka ce babanka me zaka ce babanka? Yanzu ba gashi an kama ku ba? Ko ya barka a nan wurin? To me zaka ce? To na san ana tare da mu ana kallon waɗannan yara waɗanda mai shekaru da a cikinsu ya ce shekararsa 17 sai mai shekara 13 mai shekara 14 mai shekara 15. To da fatan dai iyaye za a dinga cizawa ana hurawa sa'annan kuma ana lura da irin haƙƙin da ya rataya wato a wuyanmu ba don komai ba waɗannan yanzu idan aka bar su suka kai wani matsayi ba a san irin kuma yaran da za su gurɓata a ƙarƙashin su ba sa'annan har yanzu lokaci bai ƙare ba kuma bai ƙure ba na a sake dawo da su kan hanya domin kuwa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi da fatan idan kunne ya ji gangan jiki ta tsira.